wace ce ne sirrin zuciyata, wace ce ne halali a rayuwata, wa za ta zamo min nutsuwar zuciyata, wa za ta zamo min mahaɗin rayuwata. Na yi shiri zan bayyana zuciyata, domin ita ma tana da haƙƙin samun ƴar uwarta. Mai sa nutsuwa cikinta, mai tafiya da farin cikinta, mai ɓoye fushi akanta, mai haƙuri da kurakuranta, mai kishinta a koda yaushe, mai daɗa tausayinta, mai jure dukan ɗawainiya ta mai rike sirrikanta. Wace ce ne sirrin zuciyata, wa za ta zamo min mahaɗin rayuwata. Wace ce ne sirrin zuciyata, wace ce ne halali a rayuwata, wa za ta zamo min nutsuwar zuciyata, wa za ta zamo min mahaɗin rayuwata. Wace ce ne za ta zamo haske a cikin gidana, kuma mai ilimi da tarbiya ta rike mini hannuwana. Wace ce ne za ta zamo mai danna dukan fushina, mai yawan haƙuri da juriya, mai girmama 'yan uwana. In na dawo gida na ganta na kau da bakin cikina, in kuma ita ce ta dawo gida na tare ta da so da kauna. Wace ce ne nutsuwar zuciyata, wa za ta zamo min halali a rayuwata. Wace ce ne sirrin zuciyata, wace ce ne halali a rayuwata, wa za ta zamo min nutsuwar zuciyata, wa za ta zamo min mahaɗin rayuwata. Wace ce ne sirrin zuciyata, wace ce ne halali a rayuwata, wa za ta zamo min nutsuwar zuciyata, wa za ta zamo